ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Jama'a, Allah sakawa General Muhammadu Buhari da alheri. Aka zo aka yi wawa ido a Najeriya, wai an dako Ingila an ba ta kwangila ta yi kaza, sai ta zo ba a yi ba. Da ta zo ba a yi ba sai aka ce ba za a biya kuɗi ba, ba kira me zai ci gawayi. Sai suka ce to wai kullum kwanan tun da ba a yi ba, kwana ɗaya suna bin Najeriya miliyan kaza na dala, kwana biyu miliyan kaza, kwana biyu miliyan kaza. Aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya. Najeriya ta ce ba mu yadda ba, dai waccan cutar ta da ba ta ishe ku ba, yanzu ba za mu yadda ba. Ta gaskiya ita Allah ce. Da aka dan fara su a kota Ingila, aka dinga sabata juyata. Satin nan Najeriya ta ci shari'a. Haka ne ko ba haka ba? Sai da aka ce su dawo mana da dala ta Amerika biliyan nawa? Biliyan 11.1 kaza. Da za a hada ta da naira da suka mana ciku-ciku, sai mun samu triliyan kaza. To kai General Muhammadu Buhari, muna maka addu'a Allah ya fi wurin da aka yi a gidanka ba da yadda ka ba. Allah ya fi maka. So kuma wanda suka cuce ka san da kana mulki, Allah ya sa su tuba. Kuma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, gashi nan Allah ya maka kyauta, an kawo sabon kuɗi, ka rasa inda za ka yi ka samu kuɗi saboda an bar ƙasa fanko in ji wasu. Amma ku kuka san yadda abu yake, da ku da kuka kama da wanda suka tafi. Masu kama sun ce an bar gwamnati fanko, ba mu ji na wayanda suka tafi ba, watakila za su ce a mun bar sauran kuɗi, wannan naku ne bai shafe mu ba. Sai dai mun san an yi kokawar, mu talaka mu muke jin jiki. To Allah ka mana gata. To wannan kuɗi da aka kawo, muna taya shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu murna. Cutar Ingila an dawo da kuɗi gida. Allah ya sa kasi batan nono a ƙirjin budurwa. Yawa. Domin an taba dawo da wani kuɗi da azzalumai suka sata zamanin Buhari, har yanzu mu dai ba labari. Mako da labarin to ni ne dai ban sani, ko na faɗa abin da ban sani ba, to ne ban san inda wancan kuɗin suka yi ba. To wannan dai Allah ya sa yanda suka zo, mu ma talakawa za mu shaida a gonakinmu, da gyaran hanyoyinmu, da asibitocinmu, da zaman lafiyar ƙasarmu, a sanya a tsaro sosai.